Alhaji Yaro ɗan kasuwa, Alhaji Yaro ɗan kasuwa, Alhaji Yaro ɗan kasuwa ke gaida ku. Ga wata waka na shiryo domin ku. Ɗan kasuwa gaida masoya, na gaida masoya. To mu karo himma a cikin al'umma, wannan daidai ne. To a kama sana'a, a daina zaman banza. Shawara a gare ku, ku taimaki kanku. Babban nasara ce, babban nasara ce. Domin neman ƙarin bayani 081 44 43 2028 Alhaji Yaro. Gani mawakin zamani, mai waƙar zamani, da ɗan zamani, mai tafiya da lokaci. Ni mawakin ku ne, babban ɗan kasuwa, mai saye da sayarwa, mai saye da sayarwa. Kuɗi abu uku ake da su, kuɗi abu uku ake da su. Ka kashe su ta hanya mai kyau, wannan shi ne dacewa. Tanadi ya kamata ka yi wa ɗan uwa, sai kai juya su domin samun dacewa. Samun riba nasara ce, to musamman kayo dace. In yi ƙoƙari in gina gidana, in sayar da abina, in ba da hayana, ko in saye kayan ajiya irin zinariya, har ma takardun kuɗin duniya da kiripto, abin buƙatar duniya. Can gaba in sai da abina, bayan na riba ta. Kaga idan na samu kuɗi, zan je kamfani in sai shiyata. Can gaba in sayar da shiyata, kaga na ribar dukiyata. Ko bayan shekara 10, wallahi ban taɓa ta. Ina ruwana, kaga idan na tara kuɗi na, in baiwa babban ɗan kasuwa, in ba shi kuɗi na ya dinga juyawa. Idan an samu riba, a raba gida uku, shi kashi ɗaya, uwa kashi ɗaya, ni kashi ɗaya. Akan aje ma uwa kashi ɗaya, domin in kaya sun ƙara kuɗi, sai a tumfaye. Kasuwanci bai tsaya ba, a ci gaba. Shi kashi ɗaya, uwa kashi ɗaya, ni kashi ɗaya. Ban kuɗi da ruwa, ina ruwana. Kaga idan ina son in samu kuɗi, zan je in nemi aiki domin in samu kuɗi. Ina yin aiki domin in samu kuɗi. Idan ina iya aiki, zan je dun in samu kuɗi. Idan na ga mai son ai mai aiki, zan je in masa domin in samu kuɗi. Ni aiki nake domin in samu kuɗi, amma na fi yarda in yi makaina aiki domin in samu kuɗi. Na ruwana, kaga idan na samu kuɗi, sai in buɗe shagona, in dinga kasuwanci na, ina sayar da kaya na tsada san bani. Kaga idan ina so in samu kuɗi, sai in yo kirkira domin in samu kuɗi. Waka baiwa ta ce, ga ta ina rerawa domin in samu kuɗi. Ina 'yan kasuwa
Zuckerberg Facebook ya samu kuɗi domin kirkira. Bill Gates Microsoft ya samu kuɗi domin kirkira. Larry Page Google ya samu kuɗi domin kirkira. Jack Ma Alibaba ya samu kuɗi domin kirkira. Aliko Dangote ya samu kuɗi domin kirkira. Abdulsamad Isiaku kowa ya samu kuɗi domin kirkira. Dauda Kahutu Rarara jami'ar waka ya samu kuɗi domin kirkira. Naziru sarkin waka ya samu